yayi kyau. Yayi kyau fa gaskiya. Amma ya Alhaji wai kai baka jin yunwa ne wai? Ina. Ni ba ko da shi nake jin yunwa ba. To. Ai da biyu na zo. Da biyu na zo. To. Na mai abincin. Ce Alhaji, amma na yi mamaki da kace kai baka jin yunwa. Wai ka ruwa da Allah, kya kawo cokali da Allah ya koshi. Me kake kallo? Raya! Raya! Na'am. wai Bismillah. Madam. Nan ba mu. Eh. Bismillah. Ai na ga tayi nisa babar ko? Kina fahimta ta? Kin san me nake nufi da me nake so da ke? wai Nawa ake biyan ta wurin nan? Duk wata. Dubu uku. Kai. Allah ya isa. Babban yarinya kamar ki mai aji ga wanka ga dressing. Na ce ana biyan ki 3,000 a gurin abinci. Ni fa tuntuni. Ina so in yi aiki na gwamnati wanda za ki rika ansa kuɗi manya-manya. Kin gane ko? To amma me mafita? Za ki iya daina wannan aikin abincin ko kuwa? Me yasa kake so in daina? Abin da nake so da ke shi ne za ki ba aikin nan. wai Ni zan rika baki 10,000 duk wata. Dan Allah. Haka kuwa. Ba sai ki rika siyan kaya sosai ba. Dan ka sa na ji daɗi. Ne mana. To amma kina ji na? Ni fa so nake jaraba. Wai na gaban ba makaranta bane yin jaraba. Ba ki gane jarabawa ba? wai Okami ne. Kai yau ka miki. Ai. To babu koyi. Hawa. Hawa. Ne mana. Mamashin. Doki. Ke na gane. Kin gane ko? Ai ka ga yanzu kai halin da zan yi. Kuma ba halin ki ban nan yanzu. Halin barin nan. wai To yanzu karfe nawa? Shi da saura. To amma shawara. Tabbas kuke tashi ranar ko? Yadda za a yi shi ne. Kawai. Zan tada rashin lafiya ta ƙarya a nan. Kin gane ko? Ina tada rashin lafiya. Za a zan ce a'a. Kin gane ko? Zan ce abin na nan kwana. Idan aka ce za a bani da shi da uwana da muka zo, zan ce a'a. Abin da ke kawai. Kin gane ko? Idan na ce abin da ke, za ki ce ke za ki iya ɗaukar ɗawainiya ta har gari ya waye. Abin da nake so ke kenan. Kin gane ko? To ki tashi ki tafi. Ana kammalawa. Zan sallame ki. wai Adamu. Adamu. Na'am. Ya Alhaji. Ai ina ta fama. Ina nan muna ta fama. An gama. An gama. Kai she. Ya Alhaji. Ka san menene? Akwai wani abu da za ki yi. wai Ina so. Ina maka. Kana ji da kyau. Duka mun yi babu ruwanka. Zan tada rashin lafiya ta ƙarya. Kana ji ko? Ta ƙarya kuma. Idan na tada. Ko da ake za a kai na asibiti. Karka yadda. To sabi Babu ruwanka. Kana ji ko? Zan nemi. Wai. Kwana a nan. Ka gane? Ka ce ka aika kawai. Ka kama hanya. Ka tafi. Ka je gida. La ilaha illallah. Ya Alhaji. wai La ilaha illallah jama'a. Jama'a da Allah bismillah da Allah. Bismillah. Ya Alhaji. wai Lafiya.
wallahi rashin lafiyar shi ne ya tashi wallahi kuma wallahi aje asibiti mana wani asibiti ai shi matsalar shi inda rashin lafiyar shi ya tashi a inda rashin lafiyar ya tashi a nan ake barin shi a ne a lafi wai babu gado ne a nan ina ba ta bari a fara to ai dole lalura ne da Allah je a tambayo ta da Allah tambayo yawa me ta ce da Allah ta ce a kwana da shi amma za mu kwana ne mu da ni shi wa ni da kai za mu kwana a tabarma maza ba ta jinya na gaskiya ne maza ba sa jinyar shi maza ba sa jinyar saboda in dai namiji zai jinyar shi rashin lafiyar ba zai tafi ba abin da ya